cikin wani ƙauye an taɓa yin wani abu wanda ba wanda zai taɓa mantawa. AI ne ya ci wayar Bala Tech. Ladan yana tsaye a cikin kasuwa yana ta gumi riƙe da ruɓaɓɓun tumatir bayan an damfare shi. Cikin fushi ya ce, kai wannan ba matsala ba ne, sai na samu mafita. Sai ga mama Gaita ta ce, kun ji AI na zagin mutane yanzu ko? Cikin lokaci ƙalilan sai ƙauye ya kiɗime. Kowa yana cewa AI na zagi, wancan ya ce AI shi yana shi ɗan. Nan ma wani ya ce AI yana kashe shanu, kowa da akwai abin da yake faɗa. Bala cikin kiɗimewa ya ce, kai ku dai ba ku san komai ba. Sai ga wani baƙauyen akuya ya zo ya cinye wayar Bala Tech. Ladan ya yi ihu ya ce, wallahi AI ya cinye wayar Bala. Nan fa mama Gaita ta ce duniya ta zo ƙarshe, AI ya fara cin kayan technology. Saboda haka ku kula da AI.